أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همة الإسلام يا حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو دلوكا شند أكاشي ماتي زعمة كيشيا أسولا لا bacewa ne a muku kishiya ba bacewa ne a muku kishiya ba ina bada labari duk lokacin da aka ce mace za a mata kishiya mafi yawa abinda suke gaba shine mai gidan ya gagara yin adalci a zamantakewa ta gidan duk da akwai wasu matsaloli banda wannan amma dai wannan yana cikin manyan matsaloli da suke damun mata wato mai gida ya gagara yin adalci a lokacin da yake auren mace fiye da guda daya bangale fi mata bayan sun yi wannan fargaba domin matsala ta rashin adalci a cikin gida ta zama kamar abin da ake cewa ruwan dare da ma duniya ba a cikin matasa ba ba a cikin dattawa ba ba cikin ƴan kasuwa ba ba cikin talakawa ba ba cikin ƴan siyasa ba ba cikin malamai ba ba cikin jahilai ba bazan manta ba wani ustaz haka zai yi aure to kawayen matarsa sai suke magana da shi suna ke kina nan kin sake baki za a miki kishiya tace a babu matsala mai gida na yarda da shi na san idan kai auren zai yi adalci ɗaya daga cikin kawayen ta kalle ta ta tunzile da dariya tace baki da hankali ba ma shi ba sai ta kira wani malami da shi malamin malamin mijin nata ne tace to har malam wani ma ba a adalci a cikin gidansa balantana ke da dan karatunsa da bai wuce cikin cokali ba wato wannan ya nuna kenan wannan wata matsala ce da ake da fargaba a kanta to kuma a ɗaya gefe sai zama matan da dama basu ma san menene haƙoƙin nasu ba basu san ma me ake cewa adalci a tsakanin zamantakewan ba su kuma rashin sanin me ake cewa adalcin to wani lokaci sai zama adalcin ne aka yi amma duk da haka sai su gagari masa kyakkyawar fahimta wannan matsala ce da ke da muhimmanci da ya kamata mu tattauna a kanta a wannan safiya
idan Allah madaukin sarki ya ba mu lokaci. Saboda haka za mu yi magana akan adalci a fannin aure. Idan kana auren fiye da mata daya, yaya Islam yace ka zauna da su? Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato in ka karanta alqur'ani mai girma zaka ga qur'ani ya bada dama ya bude kofa cewa aure fiye da mata daya. Idan mai gida zai miki kishiya in kika yi fushi ba da shi kike fushi ba. Da wa kike fushi? Da wanda ya bada dama a miki kishiya. Waye bada dama a miki kishiya? Shine Allah madaukakin sarki. Sai dai sau da dama Bahaushe yace zo mu baya fushi da makashin shi sai mara ta yin shi. To wannan shine matsalar da ake samu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma Qur'ani da ya bada kofar ƙara mata bai bada kofar haka ba. Ba kuma kowa ne aka bashi kofar ma ƙara matan ba. Sai wato ya saka sharɗi na adalci. An yi dare kawai ka aure fiye da mata daya, idan zaka yi me? Idan zaka yin adalci a tsakanin su, to a wannan lokacin ne aka baka chance ka aure fiye da mata daya. Kenan auren fiye da mata daya yana haɗare da adalci. Idan babu adalci to babu auren fiye da mata daya. Ban sani ba ko an gane yadda musulunci ya kalli matsalar. Sai Allah madaukin sarki a cikin suratul nisa sai ya ce fankihu ma qabalakum minan nisa. Fankihu ma qabalakum minan nisa imathna wa